'yan mata suna kasassaba da samari, kuma ya kamata mu gaya muku kasassabar da suke yi shine sai su je su kulle soyayya da wani wanda shi bai da niyyar aure, kuma zai zo gidansu ya sallama, wata ta san tana fita kuma shi bai da niyyar aure, ta ba shi dama ba shi da niyyar aure, kuma suna ta kulle soyayya. Ya iya ƙarya, ya iya tsare-tsaren magana, ya iya aron waya, ya iya aron mashin kasiya, wani aron riga ma yake, ya saka zanne ya coka kamar mutumin kirki, kuma munafiki ne makarici. Ya zo ya zauna da ita ya ta mata ƙarya ya yaudare ta, a ce ya fito ba zai fito ba, ban bai da kosisi, duk kayan da yake zuwa da su na aro ne. Wani ma wallahi malam dan munafurci haka zai riƙo waya ya haɗa abokansa kamar mutum 5 ya ce kowa ya rinka bugawa, daga karfe kaza zan je wajen ta ku rinka bugawa, sai ka bugo yaya akai wannan abun fa gaya musu fani ban sayar ba, kuma ƙarya ne, ba shi da komai wallahi, ƙarya yake munafikin saurayi, yana yaudarar ta, ita kuma tana jin ana zancen wannan motar fa ayi kaza da kaza, ko ba da motar, kayan nan idan sun iso kalan kaza din nan ina so a aje mun, duk ƙarya ne, wai yaudara yake. Ta yaya ba za ku sha wahala ba? Ta yaya Allah zai taimake ku? Saboda haka uwarta ta sani tana fita, ubanta ya sani tana hulɗa da wasu, yanzu uban ya ce ta fito, shi kuma wannan makaryaci ne. Babanmu fa ya ce ka zo, ya ce ka turo magabata, shi kenan daga nan in ya tafi sati 2 ba zai zo ba, da kuma kullum ya saka fotonta akan wayarsa kamar alƙibla, kullum sai ya kalla. ƙarya munafiki, wala haka suke ga duk ga sunan, ina kallon su yanzu ga sunan suna nan, ga maka duk suna nan, munafurci ne da ƙarya kawai, ba gaskiya bane. Ku ga maka ku gaskiya, wallahi ni ba ruwa na ga muku gaskiya in tafi abu. Ka san baka shirya aure ba, me yasa zaka je ka yaudari yarinya? Ba ka da shiri, ba ka da shirin komai, me yasa zaka je ka sata cikin wani tunani? Sannan ke kuma da kika zama wawuya, kina nema ki zama ungulu kazar kowa, ungulu kazar kowa, kowa ya zo nata ne, saboda a cikin gida uwarta tana son kuɗi da son banza, 'yan mayun kuɗi ne su, mayun kuɗi. Saboda haka har wanda bai da kokobo in ya zo sai ya yaudare su, sai suna ganin kamar yana da shi, bai san wannan kayan ma da ya sako da mashin din na aro ne ba, su suna ɗauka da gaske ne. Shi kenan wannan ya ta cika farin jini, kaza. Wallahi masu zuwa gurinta wani ma jira yake yi sai wannan ya tafi sai wannan ya zo. Ai mu kan alhamdulillah, za ku zo ba alhamdulillah ba wallahi tallahi. To wannan duk shiriri ta ce in ga maka. Akai sake suka kulle soyayya saboda gidansu ƴaƴan mayun kuɗi ne. Wannan ya kawo ya ajiye su karba, wanda Imam Malik yace in ba a baka ba sai an biya ka kuɗinka. Yana nan a cikin fiqh sunna. Mutum ya san ƴarsa guda ɗaya ne, bar mutum 7 suna neman ta, mutum 7 yanka ta zai iya basu? Ai mutum ɗaya ne zai aure ta. ƴan mata kuna sake, duk wanda ya miki magana ki ce a'a, sa babanka ya je gurin babana, inda gaske kake. Kai ma kana da uba wanda ya haife ka, ka biye masa, ni ma ina da ubana, su haɗu su yi magana. Idan suka yi magana, babana ya ce in saurare ka, kai kuma babanka ya ce ka zo, to sai mu haɗu. In kin masa wannan kin gama. Munafiki ne ba zai je ga babansa ba, don dama neman ƙarya ne, ya tafi kenan. Kuma wallahi so yake bata miki lokaci, so yake bata miki lokaci, ki ta biye masa, wani ya ganin kamar kina da saurayi ashe baki da shi, sai an ce ya fito sai to irin waɗannan su ne suke taruwa. Sannan sakacin iyaye su kuma da suke barin ƴaƴansu kowa ya zai magana da ita. Ai ƴa mace ta wuce wasa, wallahi da gaske nake gaya maka, yadda musulunci ya bata tsaro ta wuce wasa.